بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Da farko kuna tare da Rashid Abubakar, sakataren shafin Kasar Zazzau a da yau, inda za mu tattauna da mai girma mijin honorable mijin yawa, inda za mu ji yawa dakta, za mu ji sunayen shi cikakke daga bakin shi a cikin shirin namu na bakonmu na mako. Allah ba za mu so mu ji cikakken sunan. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Jama'a garin Zaria, gari mai albarka mai tsohon tarihi. Ni sunana Dr. Suleiman mijin yawa, kuma ina ɗaura ne a cikin birnin Zaria. Yawa. To kamar yadda kuka sani, muna janyo hankalin al'umma a cikin wannan shirye-shiryen namu da muke gabatar da shi a mako. To a yau shirin namu da yardan Allah zai taɓo mana harkan tsaro, inda za mu ji daga bakin shi me ke haifar da matsalan tsaro. Alal hakika abubuwan da suke haifar da rashin tsaro a kowace ƙasa shine na farko cin hanci da rashawa, wanda yake shine ba zai taɓa barin kowace ƙasa ta ci gaba ba, domin ta nan ne ake danna hakkokin mutane da yawa. Saboda idan gwamnati ta ware kuɗi a yamma mutane ayyuka yadda har za su samu ayyukan yi, ba za a bar wannan kuɗin a mayi wannan ayyuka da gwamnati ta shirya za ta yi ba, ballantana har a ɗauki yara aiki. Saboda haka wannan shi ne na farko. Na biyu, ya kamata a ce ana da kyakkyawan tsari na ilimi wanda zai haifar da ilimantar kowane yaro aƙalla zuwa wani mataki wanda lallai za a ce ana da ilimi. Na uku shine magana ne na rashin aikin yi. Yara shine rashin sana'o'i. Yara sun yi karatu, suna zaune a gida, ba inda za su tafi. Saboda haka daga nan za su shiga tunani iri-iri, su shiga sace-sace, su shiga fyaɗe, su shiga robbery, su shiga hanyoyi marasa kyau wanda ba zai haifar ma ɗa mai ido ba, wanda yake kuma ba za a taɓa ci gaba ba. Na huɗu shine magana na tarbiyya. Tarbiyya kuma asalin shi yana tasowa ne daga gida, iyayen yara. Yanzu mun wayi gari mun shiga wani hali, iyaye maza sun saka ma mata tarbiyya, wanda yake kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda mace ba ta tarbiyya, ba za ta iya ba. Ya fi ƙarfinta. Ai kowa da harkar shi. Saboda haka za mu ɗauki wannan dama mu jawo hankalin iyaye maza da lalle ne hankalinsu ya dawo gida, su tabbatar da suna sa ido a kan harkokin yaransu, ina suke zuwa, da wa suke, wani lokaci suke fita, wani lokaci suke dawowa. Saboda haka waɗannan suna ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli wanda lallai ne idan ba a miƙe tsaye an tunkare su ba, abin ba zai kyau ba. Kamar mun koma ƙila ɓangaren ƙila wani zai iya tunanin ƙila akwai rashin ilimi shi kanshi wajen gabatar da irin wa'innan munanan ayyuka. Mun yi maganar ilmantarwa, wannan kuma haƙƙi ne da ke kan gwamnati da su iyayen. Don dole ne a sami goyon baya da haɗin kan gwamnati, don ita ne wannan haƙƙi yake hannunta.
saboda haka daga nan ne iyaye za su sami damar kwasan 'ya'yansu su kai makaranta a ilmantar da su. A nan ne kuma malamai makarantu su kuma suke da jan aiki, saboda kusan kashi 2/3 na rana waɗannan yara suna hannunsu. Saboda haka za su ba da gagarumin gudunmuwa idan suka sa ido wajen tarbiyyantar da waɗannan yara, su taimaka ma iyaye a haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe, ko a sami ko a sami ingantaccen tsaro. a'a ko a sami yara masu tarbiyya, yara su tashi da tarbiyya. Yawwa. To, kamar yadda kuka gani mun ji daga wajen honorable cewa ga abubuwan da suke haifar da matsalar tsaro, inda yanzu za mu je tambaya na gaba, shin wasu irin abubuwa ne idan an bi wa'incan matsalolin da suke kawowa, wannan kuma hanyoyin da idan an bi su za a samu gyara a harkar tsaro a Najeriya. Assalamu alaikum. Hanyoyin da nake gani za a bi a sami tsaro a Najeriya, musamman a halin da muke ciki a yau, shine wannan ra'ayina ne nake faɗa. An sami kuskure shi shugaban ƙasa kan shi lokacin saukan waɗannan jami'an sojoji, shugabanninsu ya yi, amma aka ɗauko su aka ɗora su aka ba su wannan shugabanci, kuma sanin kowa ne a ƙasar nan cewa sun gaza, abin ya fi ƙarfinsu, ba za su iya ba. Mutanen ƙasa suna ta kuka cewa ya kamata shugaban ƙasa ya sauke waɗannan shugabanni, domin zamansu ba alheri ne ga jama'an ƙasa ba, tunda ba za su iya kare lafiya, rayuka da dukiyoyin jama'a ba. An wayi gari haka kawai an samu wasu gungun 'yan iska sun zo suna zuwa da bindigogi da babura, wanda yake an san inda suke, ba a sani ba ne. Su zo su samu mutane su yi musu kisan gilla, su yi musu kisan kiyashi, ana ji ana gani, ba a da yadda za a yi. To talaka ina zai kai kanshi? Mutane arewa mu muka yi wannan kujera da yake kai, mu ne muka kai shi, sannan kuma a ce an zo ana bin mu ana kashe mu, an kasa ɗaukin ɗan matakin da ya kamata a ɗauka. Wannan akwai babban ayar tambaya. Shi sa muke cewa an san, ai ana sane da inda suke, ana sane da inda suke, ba a sani ba ne. Yawwa. To, kamar misali muna magana ne akan abubuwan da za su kawo tsaro a a ƙasa. Najeriya. So, kamar ya kake gani ɓangaren irin masu unguwanni wanda da mun san sun taka muhimmiyar rawa wajen samar da tsaro, sanin abubuwan da yake wakana a kowane unguwanni da sauransu. Wato an riga an baro shiri ne tun rani, saboda in ka lura wannan ƙasa, duk wani abu da yake da kyau ake yin shi a baya an watsar da shi. Saboda da ko baƙo aka yi a unguwa, sai an tabbatar da ya shiga gidan mai unguwa, an mishi tambayoyi, mai unguwa ya bashi fom ya cika, kuma mai unguwa zai tabbatar da ya gamsu da amsoshin da wannan ya bada a fom ɗin da ya cika da maganganun da ya yi, sa'annan a bashi masauki. Amma in bai gamsu ba, zai sa mutane musamman sai sun raka shi, sai sun tabbatar da ya bar Zaria. A yau fa duk inda baƙo yake so ya shigo ya zauna, zai shigo ya zauna, ba wani mai cewa ina ka fito ko wani abu makamancin wannan. Ka ga wannan abu ne mai hatsari. Sa'annan in ka duba za ka ga su waɗannan masu babura da bindigogi, irin bindigogin da suke riƙe da ita, sojojinmu ba su da kamanta.
ballantana su ce za su iya tunkarar su. Saboda haka an waye gari shugaban ƙasa ya fito yi magana cewa an yi odar kayan yaƙi ba za a daɗe ba za su shigo, wanda yake muna ganin wannan ma kuskure ne. Faɗan ai zai sa ne su boko haram da sauransu su masu ƙara ɗaura ɗamara, yawa su masu ƙara ɗaura ɗamara su kullo da nasu dabaru. Yawa kamata ya a ce an yi shiru sai dai a gani a ƙasa kawai. Yawa to saboda haka wannan kenan. Sa'an nan kamata ya a ce waɗannan sojoji da muke da su an wayi gari tunda sun ga in an kashe su ba ana kula da iyalansu ba ne ko 'ya'yansu. Saboda haka ya raunana musu ƙarfin gwiwa na tunkarar waɗannan mutane. Sa'an nan kamata ya a ce an samo bindigogin da ya fi na waɗannan mutane kuma irin nasu, yadda in an tashi za a iya tunkarar su da ƙarfin gwiwa. Yawa amma har yanzu sai labari cewa za a yi kullum sai shugaban ƙasa ya fito zai ce za a yi to yaushe za a yi, mu ba mu gane ba. Kullum magana kenan za a yi to yaushe za a yi. Ana nan ana ta hallaka rayukan jama'a. Arewa ai sai ta ƙare yawa tunda duk sati ana kashe dubbai, kuma Allah ma kaɗai ya san nawa ake kashewa, tunda suna shiga ne duk inda suke so. Yawa to a ƙarshe muna godiya ma Allah da ya ba mu wannan dama muka tattauna. A ƙarshe ya kamata gwamnati ta kula da welfare na waɗannan sojoji, a gyara musu albashi da allowances nasu, saboda shi ma wani abu ne muhimmi wanda zai ƙara musu ƙarfin gwiwa, saboda sun san cewa za su iya barin ma iyalansu abin da za su ci, ba su tashi shiga daji su bar iyalansu a cikin hatsari ba. Yawa saboda haka muna kira ga gwamnati lalle ne ta zauna ta duba yadda za a gyara welfare na waɗannan sojoji, kuma ya kamata a ce an ɗauki sojoji. A ce ƙasa kamar Najeriya sojojinmu ba su wuce 450 ba, ana maganin mutane miliyan 200. Me aka yi wanda kamata a ce ko da miliyan 1 sojoji ana da su. Saboda haka muna kira ga gwamnati da ya kamata ta yi tunanin ɗiban sojoji, a ɗibi sojoji a ƙara musu ƙarfi yadda ya kamata. Assalamu alaikum. To a ƙarshe muna godiya ma Allah da ya ba mu iko muka yi wannan shiri, sannan kuma muna daɗa janyo hankalin gwamnati akan musamman maganan masu anguwannin na kula da su, a fito da tsari mai kyau, a koma tsari na baya da ake yi domin ganin an samu tsaro da zaman lafiya. Muna ma kowa fatan alheri. Ma salam.